wani ma zuwa yace wai wani ya ce masa wai saki matarsa nace me tai wai ya buga taurari ya ga inda yana auren wannan mata ba zai arziki ba saboda ita mai bakin kashi ne shi kuma mai farin kashi ne kuma gashi sun kwashe shekaru suna zaman lafiya amma wani mutumin banza ya zo ya ce wai a sake ta ita ce dalilin rashin arziki shi ko dan adam in kace masa ga dalilin da ya hana shi yin arziki to ka masa shakka ka sa masa shakka akan abin daka yana ta tunanin to wannan mata ya sake ta ta tafi ina gashi ana zaman lafiya an kwashe shekaru amma an ce fa ba zai arziki ba in yana tare da ita saboda an buga an ga sunan su bai daidai na taurari ba tauraruwar ta daban tauraruwar sa daban kuma tauraruwar ta ba arziki a ciki nace kaga arziki da wadata duka yana hannun Allah wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu Allah yace komai kuke so a duniyan nan taskarsa tana hannuna wa ma nunzilahu illa biqadarin ma'lum kuma yace ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq abinda ke hannunku qararre ne na hannun Allah shine wanzaje kuma yace ayuha nasu antumul fuqara ila Allah dukkaninku masu bukata ne zuwa ga Allah wallahu wal ganiyul hamid Allah shine mai arziki shine abin yabo raka nace maka ka kuskura kaje ka saki matarka saboda magana shi arzikin gare shi shi me yasa to shi bai arzikin ba yazo ya zauna yake ƙarya shi ma ya gano uwarsa ce ko matarsa ce ko sunansa ne ko waye kai zai raba ka da matarka shi yana rike da tasa shi ma fa ba arziki da ka tarar da shi cikin arziki in ka bai sadaka ba karba dukkan kana tsiyan nan in ka mika masa 500 karba zai to me yasa shi bai gano nasa tsiyar ba sai ya gano mataka ya gano tasa to tadayyur kenan wani aje a sa masa annazar a ce je ka kabari kaza ko guri kaza ka je ka yanka kaza ka kalli kaza ka kira sunan aljani kaza zakai arziki ko zakai kudi ko zakai suna ko zakai kwarjini sai mutum kuma ya je yayi wani ma kadangaru za a ce ya je yayi wani kuma mugu ne dan uwansa ma yake so ya cutar shi gani yake tunda wane ya arziki to abin ya shafe shi arzikin wane ne ya jawo nasa bai samu ba dan haka Allah Allah yake ya shirye mugunta ya shirye sharri wani ma kan rumfa wani yaje ya saka wani abin tsafin wa saboda ya daina ciniki shi a dawo rumfa sa a dinga ciniki wancan a daina ciniki a rumfa sa wani juji zai je a bashi jaba a ce ka je ka sa kai tsafi ka sa ma wani bakin jini jama'a su daina ganin sa da daraja su daina ganin sa da mutunci su daina masa tafi su daina kallon sa a je a yi masa maganin bakin jini